sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Sheikh Abdul Jabbar ya share daren farko a hannun 'yan sanda. Malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano wato Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya shafe daren farko a hannun rundunar 'yan sandar jihar. Tun da farko kakakin rundunar 'yan sandan na DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa BBC Hausa cewa sun gurfanar da malamin a gaban wata kotun shari'ar musulunci da ke jihar, wadda ita ce ta buƙaci 'yan sanda su ci gaba da riƙe shi kafin ranar Litinin da za a mayar da shi a gidan yari. An gurfanar da malamin ne a ranar Juma'a bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzara jama'a, zargin da ya sha musuntawa. Wata sanarwa da kwamishinan yada labarai na jihar Kano wato Muhammad Garba ya fitar ta ce an gurfanar da malamin ne wanda ya yi ƙaurin suna wajen yin wa'azi da kan haifar da muhawara saboda zargin furta kalamai da kai iya haifar da tunzuri da kuma ɓata suna ga annabin Allah. Sheikh Abdul Jabbar ya nemi afuwa cewa ba a fahimce shi ba ne. Kotun ta ɗage zamanta sai zuwa ranar 28 ga wannan watan na Yuli domin ci gaba da sauraron shari'ar. Malamin zai ci gaba da zama ƙarƙashin kulawar 'yan sandar har zuwa ranar Litinin da za a kai shi gidan yari, kafin lokacin da za a ci gaba da sauraron shari'ar tasa kamar yadda kotun ta buƙaci. Idan dai ba ku manta ba, a ranar Asabar da ta gabata ne aka gudanar da muƙabalar tsakanin shi Malam Abdul Jabbar Kabara da wasu malaman Kanon a jihar Kanon.